Oya dan rufe. Allah ya tsare. To ga wannan. Bangon sukari kowa jingina da kai sai ya lasa sun buga sun barka. Allahu akbar. To ni zan wuce. Ta. Saka da daddare? Zan dawo amma gaskiya sai wajen magarba dan yanzu gidan su Muhsin zan je in kai muskati. Wai dan Allah zumuɗin me kake yi? Bikin nan fa sauran sati 2. Wasu ma ka ba su za su manta. Dole in yi zumuɗi mafarki na ne kusa cika fa. Shikenan to. Ni zan shiga gida. Kasa an tura mutu su neme ni saboda sun zo karban anko za su koma Abuja. Mu je? A'a ba sai kin raka ni ba. Ki koma gida kawai ni zan tafiya ta. To sai na ga tafiyanka. Wannan irin hauka ne? Wannan ai hauka ne. Ya zai mutum ya zo ya ije abu akan mota. Wannan rashin sanin mutuncin mota ne. Kina ta hayaniya babu mamaki yaran nan ne fa irin yaran nan da suke talla. Kuma duk wanda ya aje wannan na tabbatar da maybe yana nan kusa. Bari in aje masa gefe. In ya so sun zo sa dauki kayan su. Daki. Bye. Sai ka dawo. Da akwai ina idan naga motan ka zan iya ganewa. Wai ke me yake damin ki ne? Ba ki da tunani me ya kawo ki nan gurin ku? Ba ki jin magana ko? To yanzu me abu rashin jin magana kawai idan naga motan ka na tsaya a zan fa office ɗinka na je zan kai wa Ibrahim gida na samu office ɗinka a kulle. Kin ga da Allah ni ba abin da na tambaye ki. Tambayan ki nake me ya kawo ki nan gurin zaki cika ni da surutu? In wa kayan ki da Allah ki bar nan gurin. Ki tafiyar ki da Allah. Sulemanya. Wannan yarinyar hannun take biyo ka ne? Ya fitowa ne daga gidan nan fa yanzu kawai sai na zo na samu ta aje mu wannan kayan nan kan mota. Kai ne ka wanka ma yarinyar nan mari ta ji a jikinta daidai ne banka kaki. Ke. Ya maka da ke nan na kofar ofishin mu da ke kawo sai Ibrahim gida. Cewa kai inda na kula shi. Na ce miki me kuma? Wai ya kusa aure. Sannan me? Wai ba aji na bane shi. Kuma shine saboda ke tsabar yar akuya ce sai ki biyo shi har kofar gidansa da gansa ke zaman masa da mutunci banda zaman masa da mutunci kika gama yawakin kamfani. Bar wajen nan. Mutun buga miki ta.